Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema a yi fartajen wannan bidiyon na ai lakin hakan yana sa duk bidiyo muka zo zaka yi sauran ganin shi. Yan uwa, yau zani magana akan wani abu wanda bai shahe ni ba. Menene wanda bai shahe ni ba? Zani magana akan House of Challenge. Kuma ba zani cewa zani magana akan wa'anda suka je ba, a'a. Wa'anda suka shirya da suna niki. House of Challenge ni a tau fahimta ba abin da shi zama arnaki. Arnaki ne na gaske in ka tsaya kai tunani, sannan kuma waɗanda suka je wallahi ko gobe aka ce ana wani abu muna goyon bayan su saboda mun ga da niyyar da suka je. Ya je da niyya ta kwarai, Waniski ya je da niyya ta kwarai a wannan wurin, kuma Waniski wallahi alhamdulillah bai yi ganye ba, amma mun wa Waniski goyon baya, mun sa dukiyoyin mu wallahi tallahi na sa ta gudunmawa. Dan kada mutane su da manin cewa wai saboda ban yi bane bane, wallahi billahi tallahi na sa ta gudunmawa cikin wannan abu, saboda projekin da Waniski ya zo da ita project ce wadda duk ɗan Niger mai kishin ƙasar shi ya ga wannan projekin yana goyon bayan wannan projekin. Saboda haka muka sa hannuwan mu muka dawa mu ma da Allah ubangiji ya sa ya ci. Allah ubangiji bai ba shi sa'a ba, amma muna magana akan cewa waɗanda suka shirya House of Challenge arnanki ne, waɗanda arnankar ne na ƙwarai. Amma ku biyo da ku sha labari. Menene sani wannan magana? In ka ɗauki example daga yarinya ki IT, live kin yarinya na ki IT, live kin ta guda ɗaya sai da muka lisa ba wani kado ba da manyan wasu kado ba, da zaki kawai da aka tura mata sai da muka lisa wannan miliyan 32, zaki na miliyan 32 aka tura mata ya IT, na miliyan 32 aka tura mata. To eski akwai abin da ya wuce wannan zama arnaki? Kuma idan ka yi ganye duka ba a ganyen miliyan 20 kaman ga yadda suka faɗi, tunda an ce za a ko za a ganyen 15 miliyan ne, ko su ne na projekin ban sani ba, ko kuma 15 miliyan kin daban na suke za a baka su sannan za a finance kin projekin da ka je da ita ban sani ba. To mi ke hana projekin da ka je da ita a gaya maka cewa projekin da ka zo da ita mi ga hana a ce maka za a baka miliyan kaza kai finance kin projekin ka in gaskiya ne? Me yasa kuka ga Senegal da Burkina Faso ba su je ba? Bare da su aka yi a wannan gabar tassa suka kiya. Ba wai ba a kira su bane, an kira Senegal da Burkina Faso ba su ta yi ba, saboda su ma sun hankantar cewa arnaki ne wannan abu. Kai sha abu in za ka ranye shi a faɗa maka abin da za ka ci global ma za a ganyen kaza, kar a barka cikin duhu. Idan ka san ka san abin da za kana, sun ce za su finance kin projet wanda ci, to minan nawa na za su samu projet kin? Eske an sani? Kai da akalla kuɗin da kuka zuba ƙasa live guda kun zuba kusan miliyan 100, kun ci wasan nan an zo an baku miliyan 20 an ce ku finance kin wannan projet kin. Eske an maku wani adalci? To ni a na fahimta ba wata wasa ba ce wadda za ta hiddo sunan ƙasa. Wasa ce ta saman rezo su kuma dukiyar kuta kuke sawa. Ba wasa ce wadda aka sa ƙari ko a sa wani intelligence ba. Wasa ce wadda dukiya ce ga cinta. Kun gane ko? To abin da nake kira baɗi idan Allah ya kai mu rai, idan har ba su canza wannan system ta House of Challenge ba, ni bana goyon bayan ƙasa ta Niger ta je. Bana goyon, kuma ba hana aje. Yanzu kun ga an ce ƙwallon ƙafa ce, ana yiwa abin da ake kashe ma ƙwallon ƙafa, abin da ake samuwa an ka ci bai kai gare shi, ko ya hida san da yawan nan ina da example ne, ko basketball ko karate ko taekwondo ko judo, duka waɗanga wa suna ne masu hiddo sunan ƙasa. Wa suna ne kuma waɗanda ana yi su na international ma, ba waɗanga da aka ɗan cicintowa ba. Waɗanga ga wasan ni na ɗauke ta arnak, kuma ina kira ga ƙasa ta baɗi idan haka na za a yin ta, ban yi goyon bayan ƙasa ta je ba, kuma ba na hana ƙasa ta je, ni ban iya hana, amma ban yi goyon baya ba. In suna son su canza system su gai globally man, influencer kirim in sun je ga abin da za su ganye. In ka yi ganye ga abin da za ka ci, ka san abin da za ka ci kayan ka tai. Ba a ji a sa 'yan ƙasa su ɓata duke su kan banza ba akan abin da bai zo bai ita karya ba. An ce za a bada iPhone 17, za a bada 15 miliyan za a finance kin projet. To ba sani ba projet kin da za a finance cikin waɗannan miliyan 15 da ko kuma su daban suke, ba sani ba. Amma inda gaskiya aka za cewa za mu baka kaza ka je kai finance kin projet kinka, la da kwar. Don ku abin da nake so in faɗi cikin wannan, kowa shi kalkin duk ƙasar da ta yi ganye live kan ta farko sun yi zuba miliyan 100. Duk ƙasar da ta yi ganye sun yi sa miliyan 100 da ranar. Menene za mu bida? Wace project ta miliyan 100 yanzu za a ba matashi wanda bai finance kin project kin shi? Don mu tsaya mu yi tunani.